taimakonka ya sayyidina Muhammadu, ina neman taimakonka ya sayyidina Muhammadu. Nazo neman taimakonka ya sayyidina Muhammadu, nazo neman taimakonka ya sayyidina Muhammadu, ina son taimakonka ya sayyidina Muhammadu, ina neman tallabinka ya sayyidina Muhammadu, ina tawassali da kai ya sayyidina Muhammadu, ina so in ganka ya sayyidina Muhammadu, ina so in zo Madina ya sayyidina Muhammadu, ka kira ni in zo Madina ya sayyidina Muhammadu, ni ma ina neman taimakonka ya sayyidina Muhammadu, ni ma ina neman taimakonka ya sayyidina Muhammadu. Banda wawa mara hankali ko kuma katon jahili ko wanda yake izgili, waye zai ce ba ya san taimakon sayyidina Muhammadu, ina neman taimakonka ya sayyidina Muhammadu. Banda Dr. Jaki da yaransa da masu goyon bayansa sun ce ba sa san taimakonsa, Allah ka cire su cikin ceton sayyidina Muhammadu. Mu taimakon isa muke so, ku kuje tun da ba kwa so, mu taimakon annabi muke so, mu dai muna son taimakon sayyidina Muhammadu, ina neman taimakonka ya sayyidina Muhammadu. Ba a kare mai batanci, wannan aiki ne na munafurci, batanci ga annabi kafirci, kisa ne hukuncin batanci ga sayyidina Muhammadu. Idan ka so manzan Allah, Allah ba zai kona aka ba. Idan ka so manzan Allah, wuta ba za ta ji jikinka ba. Idan ka so manzan Allah, ba za ka sha wahala ba. Mu muna son ka, muna ƙaunar ka ya sayyidina Muhammadu, ina neman taimakonka ya sayyidina Muhammadu. Wasu za su je har aljanna ba sai taɓa yin sallah ba, har da dabbobi ba wai iya 'yan adam ba. Sun yarda da annabi ne ba su yi masa musu ba, gwara ma aka daina sallah idan kana yin musu da sayyidina Muhammadu, ina neman taimakonka ya sayyidina Muhammadu. Annabi a duniya ina son taimakonka, duk wanda yake raye ya samu taimakonka. Yanzu makiya annabi za su ce wai na yi shirka, mu muna da yaƙini na taimakon sayyidina Muhammadu. Annabi na zo ka taimake ni ka mun sitira, na ga duk masu sitira a gurin ka suke bara, ni ma na zo gurin ka gani ina yin bara, kar in sha wahala ya sayyidina Muhammadu, ina neman taimakonka ya sayyidina Muhammadu. Ka taimake ni shugaba a cikin rayuwa, ka taimake ni shugaba idan na zo mutuwa, ka taimake ni in ganka idan na zo mutuwa, ka taimake ni cikin kabari ya sayyidina Muhammadu. Ka taimake ni shugaba ranar mashara annabi, ka taimake ni a gurin hisabi ya annabi, ka taimake ni da cetonka ya annabi, ka taimake ni shiga aljanna ya sayyidina Muhammadu, ina neman taimakonka ya sayyidina Muhammadu. Ina neman taimakonka ya sayyidina Muhammadu. Matsalar su da mu shine soyayyar annabi, ba sa so su ji mun yi salatin annabi, kuma ba ma ji suna yawan yin salatin annabi, kuma ba sa so mu dinga kiran sunan sayyidina Muhammadu. An yi walƙiya mun gane maƙiya annabi,
ba sa so mu dinga faɗar girman annabi, ba sa so mu dinga faɗar girman mukamin annabi, ba sa so su ji mun ce ya sayyidina Muhammadu. Ina neman taimakon ka ya sayyidina Muhammadu. Ba sa so mu ce wa annabi sayyidina, duk yawan da aka yi cikinsa su ce wai mun yi barna, kuma ba mu taɓa ji sun yi yabo mai kyau wanda babu barna, kuma ba sa so su ji mun ce sayyidina Muhammadu. Duk hadisin da zai faɗi girman annabi sai sun raunata shi, ko su ce da sarran kawai muke fassara shi, ko su ce sira ce labari ne a bar shi. Su ba sa so a faɗi girman sayyidina Muhammadu. Ina neman taimakon ka ya sayyidina Muhammadu. Allinu na roƙi rabbana ka yafe masa dukkanin kurakuran sarauku ka yafe masa. Ya nuna soyayya ga annabi dole mu ce muna son sa, Allah ka sa shi cikin ceto na sayyidina Muhammadu. Masoya annabi ku shaida na ya alƙawari, zan yi waƙoƙi ne guda 100, zan faɗi girma a cikinsu da kuma ƙaddari na mai girman ƙaddari shugaba sayyidina Muhammadu. Ina neman taimakon ka ya sayyidina Muhammadu. Sakin kwai ga abul fadai shi ma yana son taimakon ka. Shakku Junaidu Bauchi shi ma yana son taimakon. Shakku Nasir Ado Musa shi ma yana son taimakon ka. Shakku Abbas Sadauki shi ma yana son taimakon. Khalifa Madada shi ma yana son taimakon. Mai Ashafa Al-Harazimi shi ma yana son taimakon ka. Hafiza Abdallah shi ma yana son taimakon ka. Shehu Mai Barota shi ma yana son taimakon. Sabilahi Mai Kirari shi ma yana son taimakon ka. Zaki Dan Yaya shi ma yana son taimakon ka. Sa'idu Bala Sanka shi ma yana son taimakon ka. Da Sharif Jadda shi ma yana son taimakon. Amiru Fadar Yabo ni ma ina son taimakon ka ya sayyidina Muhammadu. Ina neman taimakon ka ya sayyidina Muhammadu. Amiru Fadar Yabo sunana haka yake a cikin ƙwaryan birnin jihar Kano nake. Allah raba mu da masu kin annabi ko ina suke, Allah ka sa mu cikin ceto na sayyidina Muhammadu. Ina neman taimakon ka ya sayyidina Muhammadu. IBM on the mix. Ina neman taimakon ka ya sayyidina Muhammadu.